So a wannan bidiyon na ga muku wani hanya wanda da ku fara samun kuɗi a online ba tare da ka saka ko sisi ba, wanda wannan baya buƙatan kuma sai ka iya skill kaza ko ka iya kaza ko ka iya kaza, ko da baka san komai game da yadda ake samun kuɗi a online ba, za ka samu kuɗi a cikin wannan platform da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, wanda simple tax kawai da aka musu, su kuma suna biyan ka. Za a iya ce maka ko kai download na wani app, ko install na wani app, ko kai musu testing na wani abu, dai simple tax da ka na yi, kuma za su na biyan ka kuɗi in dollar, wanda kamar yadda na faɗa muku ba ka da buƙatan ka saka ko sisin ka, ko kuma sai ka je ka koyi skills kaza ka iya kaza, ko da baka san komai baka da wani experience, za ka iya samun kuɗi a wannan platform da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon idan ka bi da yadda na maka tun daga farko, kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe, kai yadda na yi a cikin wannan bidiyon, insha Allah za ka fara samun kuɗi a cikin online. Wanda wannan tax ɗin ba za su wani takura maka ba, abu ne mai wuya ba. Kamar yadda na faɗa muku, za a iya ce maka ko kai download na wani app ne, idan kai install ɗinsa ka ɗan shiga, bai fi kai minti 3 ba ko zuwa 5, ya ka fita ko kana zuwa da ga sun biya ka. So haka suke, ko a ce maka ka yi kaza, yadda dai simple tax ɗin nan dai kamar yadda kuka gani, ko kuma sau bai ka ansa wasu tambayoyi su biya ka. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan ka kuma da subscribe, kai like ma wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa domin yan uwa da yawa su amfana. So ko da kai ba da ka yi amfani da bidiyon ba, ina so da Allah da kai sharing ɗinsa domin akwai yan uwa da yawa wanda dai masu amfani, kai ba dai maka amfani ba wannan bidiyon. Sannan a tsakiyar wannan bidiyon, a cikin wannan bidiyon zan faɗa muku sunan wannan platform, saboda ba dan faɗe shi a farko ba, saboda ko wanda suka fara kallon bidiyon sai su ba su ƙarasa kallon bidiyo su je su ɗauko app ɗin su fara shiga, daga baya kuma zo suna tambayan ka a DM ya da su yi kaza, ya da su yi kaza. So da ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe idan dai ka shirya. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shigo cikin website ɗin kamar haka, wanda akwai link da na ajiye muku na wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani, akwai link na wannan website ɗin. So bayan ka shigo kamar haka, gashi nan ma sun sa maka get paid for testing apps, games and sobe. So kamar yadda kuke gani, za ka iya ƙasa ka duba duk wani bayanai game da wannan platform ɗin. Gashi nan sun yi pay na over wannan dala 58,000, dala miliyan 58 wa wannan ɗinsu. So kamar yadda kuke gani, so kun ga wannan platform ɗin sun wannan total kuɗin da suka biya mutane. So haka, so nan da ka iya dubawa. So bari mu tafi direct. So a saman nan ga yanda aka saka sign off ɗin nan, so da ka zo ka shiga shi kamar yadda kuke gani, da ka zo ka yi sign off. Bayan ka shiga sign off, za ka saka email ɗinka da password da duk wani bayanan da ya kamata za ka saka. So ni already akwai account da na yi created recently, so bari na log into my account. So sign in. So bayan ka shigo kamar haka, wanda za ku gani gashi nan sun sa end on, za ka iya samu ko a ko idan kana da laptop ko waya ko kuma iPhone, duka a ciki wanda kake da shi, duka wayannan device din da ka iya samu kuɗi da su, ko Android phone ko Apple phone, iPhone kenan, ko kuma computer laptop. So kamar da kuke gani, idan ku duba nan wajen balance ina already na samu 0.05, saboda ban jima da creating na account din ba, wanda idan na fara aiki za a wannan. So kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan ga nan tax din nan, abubuwan da za ka yi. So gashi nan ga nan da aka saka features offers din nan. So gashi nan idan ka ɗauko wannan app din na Ayoba, za ka samu 1 cent, $0.1, so kun gani ga wannan ma. So nan gashi nan aka ce answer all the questions, so bai ne wannan. So gashi nan ga sunan da yawa. Haka kuma idan akwai specific wanda kake so, za ka iya zuwa kai filter nan ɗinsa. So yanzu bari mu ga offers nan da yawa, ga na sobe kamar yadda kuke gani, ga sobe da dai sauransu. So yanzu bari mu shiga wannan na app din, bari mu na install app din nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan suka ce maka, so bayan ka zaɓi duk wanda kake so kai, misali in kana so ka yi install na app ne, so za ka zo nan ka karanta description. Gashi nan suka ce Ayoba is a free instant messaging app for Android device.
so zaka duba, zaka ga a description suna faɗa maka abin da suke so ka yi, a ce maka ka yi kaza ka yi kaza. So gashi nan idan na yi wannan ɗin app ɗin, bayan na install ɗinsa zaka danna nan wajen end ɗin nan. So bayan ka danna end, so da yake wannan a computer ne, da a waya ne, zai kai ni direct play store, zan yi install na app ɗin, zan ɗan shige shi na minti 3 haka. Bayan ka shiga, idan ka dawo da reward ɗinka, so da yake ni yanzu a computer ne, so zaka iya try a waya kamar yadda na faɗa muku, ba lallai sai a computer ba, ko a waya ko a iPhone duka zaka iya try. So yanzu bari mu nemo wani shi ma na install na app ɗin mu ga, let's say view all. So bari mu nemo wani wanda da a yi download na app ku gani. So bari mu nemo, so ga wannan shi ma na Android ne, so bari mu danna kansa. So gashi nan ga description na bidiyon nan, so na app ɗin kai za ka karanta, sannan sai ka je ka yi abin da suke so. So yanzu bari mu nemo na computer, yanzu offer na computer, so saboda a ciki yanzu muke wannan. So za mu zo nan view all ɗin nan, gashi na end on. So bari mu sa na desktop, yes, remove. So gashi nan da ya bamu din offers wanda suke tare da okay desktop only, yes. So gasu nan offers din da kuke gani duka zaka iya amfani da wannan. So wannan sun yi filtering wanda za a iya amfani da app desktop ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan in ka duba da ga a jere guda 3 yake nunawa, ga Android ga wannan. So duk wanda da iya amfani da wannan, su ga wani daily survey nan, bari mu shiga kansa mu gani da idan kai get rewarded for every survey you take. So kun ga description ɗinsa, so da karanta description na wannan ɗin ka gani. So already na click akan wannan, so bari nemo wani, let's say gashi nan. Bayan ka karanta ka gani abin da suke so ka yi, su sannan sai ka zo ka danna end din nan. Spin the lucky way. So wannan ne na spin ne, so yanzu bari ya gama loading. So dai kawo ka ana wajen, kamar yadda na faɗa muku, dama sun faɗa maka abin da suke bukatan kai, so da ka so idan kai automatically kawai kana komawa kai yanda suke so, kana komawa za ka samu ka wannan reward ɗinka. Okay, so ni yanzu ba wannan zan yi ba, so saboda ban so bidiyon ya ja da yawa, shi yasa na muku shi briefly kamar yadda ku gane. So amma kamar in Android kake da shi, nan ma za ka yi zuwa kai filtering ɗinsa, ka zaɓi na device ɗinka. In ka zaɓi na device ɗinka, so kun gani dai kawo maka duk wani offer ko wani offer wanda ya shafi Android phone. So yanzu ba tare da lokaci ba, mun zo wajen cash out. Idan ka zo wajen cash out, kamar yadda kuke gani, yadda mutum zai cire kuɗinsa a cikin wannan platform bayan ka tara. So za mu danna nan. So kamar yadda kake gani, za ka iya withdrawal ta hanyar wayannan, ta wayannan hanyoyin. za ka iya ta PayPal, Bitcoin wato cryptocurrency stake, ga wannan ATM, Ethereum, Litecoin. wannan ATM na wani wallet ne shi ma, so za ka iya creating su. gashi nan dai akwai hanyoyin withdraw da yawa wanda za ka bi ka cire kuɗinka a cikin wannan platform ɗin. So za ka iya zaɓen ɗaya wanda ya fi maka. So kun gane,
So kun ga ne fa dai mutum ya zaɓi PayPal dai dan sauki, so but amma ban dai san wani da ya fi mutum sauki. So kun gani PayPal gift card, idan ka samu $5 za ka iya redeem ɗinsa na gift card, ko $10 ko 20 ko 30 za ka iya redeem ɗinsa ta PayPal. So ba lallai sai ta PayPal ba, za ka iya zaɓen duk wanda ya fi maka. Za ka iya redeem ɗinsa da Bitcoin. Za ka zo bayan ka tara da ka saka wallet address ɗinka, bayan ka saka wallet address ɗinka ka je exchanger ko KuCoin ko Binance ko wani exchanger dai ka ɗauko wallet address na Bitcoin ka zo ka saka, za su tura maka kuɗinka direct zuwa cikin wannan exchanger ɗin ko cikin wannan wallet ɗin. So wannan shine hanyar da ake withdraw a cikin wannan platform ɗin offers. Sannan idan ka zo ka nan wajen offers ɗin nan, su ga su nan kamar yadda kuke gani, ga all offers nan, ga sign off. Wannan in kai sign off ne, ga ana sign off kwata-kwata guda 8 ne offers ɗin. Ga na games guda 333 games, wanda idan ka yi install na games. Ga apps in ka yi play na games da dai sauransu. So ga na apps nan, wanda in ka ɗauko apps, ga games nan, quiz, gasa, casino, oza. su gashi nan da ka iya zuwa kai filtering ka zaɓi duk wanda kake so a ciki ka fara yi, kama ka fara cash out a cikin wannan platform ɗin, wanda kamar yadda na faɗa muku ban jima da wannan ɗinsa ba, wanda zuwa ɗan wani lokaci zan tara wannan a cikinsa. So ba ta da bata lokaci ba, a nan bidiyon mai zo ƙarshe. Idan ku ji wannan bidiyon kar ku manta da subscribe, nan ku yi like ma wannan bidiyon, ku yi share ɗinsu domin yan uwa da wasu amfana. Sannan ku yi comment idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani, za ku iya rubuta min comment a comment section. Sannan idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta da comment, saboda comment da like ma bidiyon shi dai sa kamfanin YouTube su daɗa pushing na videos ɗina, su tura shi wa mutane da dama.